Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko idan na mana subscribe sannan idan na mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allahu a wannan bidiyo za mu nuna muku yadda ake samun reward ko kuma in ce kyauta ta shi wannan coin mai suna Fintopio inda ake samun Diamon a duk bayan awa ɗaya. Misali in aka ce duk bayan awa ɗaya duk bayan awa ɗaya, amma misali kamar yanzu a ce karfe ɗaya, to ya zamana a cikin minti 10 farko na awa ɗaya za ka dinga buɗewa kana samun wannan reward ɗin. Yanzu kai tsaye za mu je mu koya muku yadda ake yi. Za ka dinga daddannawa ne kamar yadda ake typing na sauran mining kamar irin su TapSwap, Notcoin, Abacoin da sauransu. In kana daddannawa da ƙarfi haka zai dinga tafiya, to idan yana tafiya zai fashe ma. Misali kamar yanzu kun ga ai za ku ga wannan ya fashe sau ɗaya, to sai mu ci gaba da daddannawa zai ƙara fashewa a fashewa ta biyu kamar yadda kuke gani gashi nan. Za mu ci gaba da daddannawa har sai ya yi fashewa ta biyu, gashi nan zai yi fashe ta biyu, gashi nan ya fashe. To sai mu ci gaba da daddannawa zai yi fashewa ta uku, gashi nan muna daddannawa zai yi fashewa ta uku. To a fashewa ta huɗu akwai abin da zai nuna maka, idan ya nuna maka sai ka dinga dannawa duk bayan sakan ɗaya. Misali yanzu kun ga zai fashe ta uku, to yanzu in ya fashe ta uku sai ka dinga daddannawa a hankali akwai inda zai nuna maka wani warning da sauransu. To idan ya nuna maka wannan attention ɗin, to ka dinga dannawa bayan sakan ɗaya. Kun gani duk bayan sakan ɗaya za ka dinga dannawa duk bayan sakan ɗaya, saboda in ba haka ba za ka fasa diamond ɗin gaba ɗaya ka rasa reward ɗin da suke bayarwa. Duk bayan sakan ɗaya za ka dinga dannawa a hankali har ka samu wannan reward ɗin, saboda idan baka dannawa duk bayan, to kun ga yanzu yayi. In muka ce za mu dinga dannawa da sauri to za mu fasa wannan diamond ɗin mu rasa abin da za su ba mu a matsayin reward. Amma kun ga yanzu muna dannawa a hankali, to kun ga yanzu mun samu abin da muke so, sun ba mu reward na wajen guda 3,000. Kun gani diamond wajen guda 3,000. To haka ake yi, haka tsarin sa yake. Sannan kuma zan ƙara gwadawa domin mutane su gane. Kamar da na gaya muku, ana samun wannan abu ne duk bayan awa ɗaya. Bayan awa ɗaya misali kamar yanzu a ce karfe ɗaya, to ya zamana minti 10 farko a cikinsa za ka buɗe sai ka samu wannan reward ɗin. 1 da minti 5, 1 da minti 6 da minti 7, kaka bari a ce 1 da minti 12 ta yi baka buɗe ba, ko kuma 2 da minti 12. Ina fata an fahimci abin da nake nufi. Kun ga yanzu mun yi fashewa ta ɗaya, mun yi fashewa ta biyu, ana daddannawa a hankali da sauri. Yanzu za mu yi fashewa ta uku. To idan muka yi fashewa ta uku, a cikin fashewa ta uku to sai mu dinga daddannawa a hankali. Akwai wanda za su nuna mana kamar alamun warning, mu dinga dannawa a hankali. To kun ga yanzu mun yi fashewa ta uku, to sai mu dinga daddannawa dai shi ma haka dai. Idan muna cikin daddannawa akwai abin da za su rubuto mana, kun gani attention. To idan suka nuna maka wannan attention din, to sai ka dinga daddannawa bayan sakan ɗaya a hankali saboda kaka je ka fasa diamond din. In ka fasa diamond din akwai matsala, ka fasa reward din gaba. Amma in kana dannawa a hankali bayan sakan ɗaya a hankali sai ka samu reward ɗinka da suke bayarwa. Wannan shine yadda tsarin yake. Na ƙarshe a hankali, musamman in ya sa wannan attention din, to a hankali za ka dinga dannawa har ya fashe. Kada ka fasa diamond din. Kamar yadda kuke gani gashi nan muna dannawa duk bayan sakan ɗaya a hankali za ka dinga dannawa. Idan ya zo na ƙarshe, in ya saka maka attention a hankali duk bayan sakan ɗaya, shine zai isa ka fasa dutsen ba tare da ka fasa diamond din na ƙarshe ba. Misali kamar yadda kuke gani gashi nan za ku gani a hankali muke dannawa har, to kun ga yanzu mun fasa diamond, mun fasa dutse kai, mun bar diamond. Idan kana danna da sauri kuma shine zaka je ka fashe diamond din kuma ka rasa reward din gaba ɗaya kenan. To yanzu gashi nan za mu jira, za su ba mu reward din kamar yadda kuke gani gashi nan sun ba mu guda 2,500. To wannan shine yadda ake samun wannan reward din na wato ainihin duk bayan awa ɗaya minti 10 farko. Mun gode.